wanda tsautsayi ne ya saka ka taba abin da ba kai ka ajiye ba. Ina san kai Ladidi haba mai duna ga kallawa la zabo da galaba bayan yanka da haka ne kwari dan uwa da abokanan arziki ma abota sun din shirin na Ladidi wannan gadancin da muka goga farin ciki ne na sanar da ku cewa daya ga watan June za a koro muku na Ladidi season 5 an babata ga dalalle lalle ku kasance da channel din mu mai suna Arewa Medium dan kallon wannan kayataccen shiri mai suna na Ladidi yawa to kana da abun gogo a dare fa'ido dole ne so bayan kun yi subscribing sannan muna so ku danna kararrawa sannan muna ƙara ba ku hakuri muna ƙara ba ku ya na dogon hutu da muka tafi ba tare da an ci gaba da kawo muku ba muna bada hakuri an yi rubutu ne mai yawa saboda an aka dawo kar a samu irin wannan dadewar da ake ba a ci gaba gaskiya ne wannan kara idan aka fara ba tsayawa sai an dore belen to timi na kana rena mutane hankali na sani babbaka musu wuta wannan zobe ne gashi dai na fito da shi ne ma zan magadancin da kake zabu daya na yake na dauki wannan baka ci ba banza Ladidi season 5 dar dar ina haka nake a cikin bakan ki yaji kun zo kun dauka man drinks kuna sha sai ku sa abun ku ci yanzu dai bari mu je dai mu tattauna a fannin ku shike nan mu je mu ban hali Cut!